Abba Yusuf. Baby, you do your dance and shaking you, got Nike. Abba ne irin sa ya ki juya dan ya san wannan sa. Baby, you do your dance and shaking you, got Nike. Abba ne irin sa ya ki juya dan ya san wannan sa. Rosaya, ku sakata kowa da ku girgije ga wata dama daga mutumi na kai abba dama hadabi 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 tare da bi da ke wada bi wada ke wada bi ku ganda shi 60 70 150 yawa ne 150 ku rausaya ku girgije da abba sai zuwizu mizu kana fara gizo da zima zizu abba ne zu fara tuku gizo ku rausaya yan mata ku girgije da fari pump up. Baby, you do your dance and shaking you, got Nike. Abba ne irin sa ya ki juya dan ya san wannan sa. Baby, you do your dance and shaking you, got Nike. Abba ne irin sa ya ki juya dan ya san wannan sa. Come on, keep on learning. Me ta jiyo taka bayanin sai fa ta ce I love you too baby. Mata ne baby, dan Allah kar baby, kun kunni dan baby. Ibane your baby because don't just baby. She's my dream lady, so sexy I love her beauty. Ni ma kai ne royal, raina ya zama naka, daga yau ni ce abba. Baby, you do your dance and shaking you, got Nike. Abba ne irin sa ya ki juya dan ya san wannan sa. Baby, you do your dance and shaking you, got Nike. Abba ne irin sa ya ki juya dan ya san wannan sa. Oyo, oyo, yo, oyo, yo, oyo, yo, mama. Mahaifiya mu kira ta mu ce ummi. Oyo, yo, mama. Waɗansu na ce mata momi, momi. Oyo, yo, mama. Allahu Allah ne ya yi umarni. Oyo, yo, mama. Bi iyaye ba wani kunkuni. Oyo, yo, mama. Mahaifiya ga waka domin ki. Oyo, yo, mama. Domin sarki domin darajar ki. Oyo, yo, mama. A duniya wace mai matsayi.